a gida da ko'ina dole a kai uwa gaba. Masu haƙuri suke more jinkiri, ko da sasari ko an tsara gatari. Da mahaifiya an aiwatar da wuri-wuri, mai bin mahaifiya ba za ya canji ba. Yauwa Khadija, Azima ce ta aiko ni, kin san yanayin damana din nan tana cin ba da lafiya, ce in tambaye ki ya maganar sakon nan yayi kuwa. Allah sarki, amma jikin na da sarki. Alhamdulillah. Shi ko Allah ya ba ta lafiya. In gaya miki na ci kwakwa kamun aikin nan ne. Dan in gaya miki da kyar na samu ta ci abincin nan, sai da na dinga lallaba ta Allah annabi sannan ta ci. Ai kina ma kokari wallahi, kina kokari ga kanwan miji ga uwar miji ta ija. Da zama nake ji yana surutun cewa duk wanda ta sa hannun shi a kawo namiji gidan nan wallahi sai ya dauki mataki. A zuciya na ce ya dade bai dau mataki ba. Ki ba ki san bazan zauna haka ba. Shi yasa ma kin ganin na bar musu can falon na dawo nan. In saka tala unwala. Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya. Ashe daman abin da kadai ake kullawa kenan? Haba, shi yasa naga kina wani sissin na kai kina kwantar da kai sai ka ce mai ladaban gaske. Ashe lumbu-lumbu kika yi min na kwanta ki sare ni, sana dan maciji. To ai baki san menene ba. To aini na fi karfin yaro wallahi sai dai baban yaro. Kuma bara na gaya miki wani abu, shi yayan da kike takama da shi a cikin wannan gidan ko shi babu yanda zai iya da ni, ballantana ke karamar sawo. Wai wannan kishiyar ki ce? Ai gwanda kishiya da kanwan miji da tekwante tana zaune a gida. To aini na fi karfin kishiya. Saboda ita kishiya idan aka kore ta gidan uba ta kuma don haka kin ga na fi matsayin kishiya wallahi, kuma ki rufe mana baki a gidan ko kuma na rantse da Allah in saki ki ja kafafuwan ki tare da samun jiki. To wallahi wannan alƙawarin Saratu ne. Tafiya zaki? Ai ba dole in tafi, na zo na riske wannan masifan cikin gidanki. Masu haƙuri suke more jinkiri, ko da sasari ko an tsara gatari. Da mahaifiya an aiwatar da wuri-wuri, mai bin mahaifiya Khadija, ba za ya me kika shiga yi a cikin kicin? wallahi kin ga ruwan zafi na ji na dafa ko ina so in sha shayi. Wato kin manta dokokin da na sa miki a cikin gidan nan ko? A lokacin ai kawai jinki ne. Ke kan kin san bazan bi dokokin ki ba. Ni da gidan mijina a ce bazan saka tana in wala ba. Ba zai yi ba wallahi. Ye? To bari in gaya miki. Da nawa ne. Gida nawa ne. Duk abin da ke cikin gidan nan nawa ne. Idan kika yi wasa, zan sa ya miki saki 3 taras. Ballantana ki sa rai ko zan tausaya ya dawo da ki. To sai me?
in ya sake ni sai me? Dama ai auren wucin gadi na yi. Me zai ɗaga min hankali? Ye? Ni kin gabar magana nan bari jin ɗauko shayi siga in sha shayi. Lallai zan yi maganinki. Mara kunya fitsararriya. Sai ki sha shayi idan. Abokina, wallahi ina cikin tashin hankali da barazana. Da rashin samun kwanciyar hankali. Da rashin zama lafiya a gidana. Kaga, matata ba zaman lafiya. Ƙanuwata ba zaman lafiya. Mahaifiyata ba zaman lafiya. Ya zan yi? Hai. To ka san laifin waye? Laifin ka ne. Laifina ne kuwa? Kwarai kuwa laifin ka ne. Na farko, mahaifiyarka ce, ƙanwarka ce, matarka ce. To kai yake da haƙƙin da a ce kamata ya kaje ka same ta ku zauna ku yi magana da kai da ita ta fuskanta mahaifiyarka kenan. Ka gaya mata abin da ya dace da wanda bai dace ba. Saboda yanzu lokaci ne da ya kamata a ce ita ma matarka tana da 'yancin kanta ta dinga maka abin da ya dace. Girki duk dai abin da dai ka sani mace ta ne wa miji kamata ya ce ta ke maka. Gaskiya ne. To amma duk abin da yake faruwa sanadin mahaifiyarka ne. Dan in dai ba ita ba gaskiya za ka zauna lafiya ni na sani dole a magana za ta yi maka cewa ma gaskiya guda ɗaya ce. Na biyu kuma ka ƙanwarka tana ɗaya daga cikin wacce take hasa sama masifa a cikin gidanka. Ka gane? Dole ta yi aure. Idan ma ba ta da wanda za ta aura to kamata ya ka neman mata saboda muddin tana cikin gidan nan na rantsi da Allah kai zaman lafiya har abada. To na gode abokina, insha Allah wannan shawarar ka bani shawara ce mai kyau. Zan je in gyara, zan je in tunkari mahaifiyata, in tunkari kanwata gaba da ina so in samu settlement. Yana dai da kyau saboda idan ka samu kai hakan yayin da mahaifiyarku ta hau ita kuma kanwata ka tunzura ta take yi. Amma ka je kai haka kaga shikenan komai ya zama daidai. Gaskiya ne. Insha Allah daga nan can ne ina zuwa kawai zan buje mata aiki. Na gode ka ba matsala. Shikenan, na gode. Yawa. Masu haƙuri suke more jinkiri. Matsala tana gurinka. Ko da sasari. Allah ya kyauta. Ko an sara gatari. Da mahaifiya an aiwatar da wuri-wuri. Mai bin mahaifiya ba za ya canji ba. Ke Saratu, na fuskanci duk wani kulle-kulle da wani munafunci da yake faruwa a gidan nan ke ci. Haba yaya, ya za ka ce da abin da yake faruwa a cikin gidan nan ne ce me kuma aka je aka ce maka na aikata? Har sai ma an ce maki ni, na fuskance ki yayin da mama take hawan fushi. Ke ki ƙara tunzura ta, wace ki kwantar mata da hankali ba ke bace. Dan haka ina mai baki umarni, ki fito da mijin aure, kawai muke aure kowa huta a gidan nan. Amma dan Allah dan Annabi yayi na san wallahi duk wannan bambamin da ka zo kana yi wannan fikakkiyar mata ta kace ta zo ta faɗa maka. Ai kafin ka aure ta ai ba haka kake ba lami lafiya muke zaune da kai amma yanzu kawai sai ka zo ka dinga balballe ni da faɗa. Ina mai baki umarni, ki fito da mijin aure. To ni ce maka aka yi ni ina da wanda nake so ballanta na ma hannu aure shi ni ba da wanda nake so ballanta na ma na fito da shi a mijin. Idan ba ki da shi, ni ina da wanda zan kawo miki ya aure ki. Kuma wallahi ina mai maki galgadi idan kika sake cewa mata ta fifiggiya wallahi sai ne miki na jaki a gidan sai ne miki dukan tsiya kuma wallahi sai an rasa wanda zai ashe ta kudin magani ma wallahi tallahi sai na hana a bara a gidan dan raina hankali komai kike dan kika ƙara ciwo da mata ta fifiggiya ta ijan in ban da wannan tsatsewala damun waye ne yake hada mu fada da shi na rantsi da Allah babu inda zan je zama daren da kam sai na ga abin da ya ture buzu na tukun na zai baran ma yi shawara. Amma kin san yau na ji daɗi sosai. Na bi ka farin ciki. Ba ki kai ni jin daɗi ba sai nake jin kamar kan na fita na bar gidan nan. Ka san cewa da ba ina gidan mijina ba ne. Ka san da muna tare. Gaskiya haka ne. Amma dai gaskiya yau din ne na ji daɗi sosai wanda ya sa nake jin kamar rama mu tabbata haka. Kar ka damu. Ai ina tunanin maganin da ya Masu haƙuri suke more jinkiri ko da sasari
ko an sara gatari. Wannan falankin gadon na riga na gyara shi yayi daidai. Yanzu na san ba wata matsala, amma dai zan gaya umma canja za a yi sai a canja. To ba damuwa, dan Allah ka gaya mata. Saboda kwanaki da ka gyara na ji daɗin kwanciya a kan. Ba matsala. Ka gaishe ta. Za ka ci. Na wuni. Lafiya. Sanda zuwa. Sanadin mahaifiya shi ke tausa zuciya a gida da ko'ina dole a kai uwa gaba. Ai dalilin da isa na ce miki da yanzu ki daina zuwa ana samu na a wannan baran da gida. Bai kamata ba, mata aure ce ki. Duk lokacin da kika tashi zuwa ki dinga zuwa ki shigo ciki na ki dinga samu na. Ya bi saboda ke mata aure ce. Gaskiya haka ne malam, ni kaina zan fi son haka. To malam abin da ya kawo ni daman na zo ne akan cewa na kawo namiji gidana. Namiji kuma? Subhanallahi. To da na kawo shi mijina ya kuma riga ya san cewa saurayi na ne. To yanzu ne na gaya mishi daman cewa dan uwana ne. To yanzu kuma ya zo ya gan shi a gidan kuma ina tunanin ya fara gano wani abu. Shi yasa na zo domin a rufe mishi baki. In dai wannan ne ba ki da wata damuwa. Saboda ke ba wai ki shigo da gardi gidanki ba. Idan cikin shege zaki a gidan aurenki. Kuma ki ce na sani haka zai karba ice na sani. Domin maganin nan da zan baki indai har ba za ki kuskure ba. To mun daure ma baki babu abin da ya isa ice. Amma fa maganin akwai wahala ko wajen yanda zaki sarrafa shi. Domin kasan fulan mijinki zaki daga ki saka sai tsawon kwana 3 sannan zaki cire shi. To mallam ina godiya. Yaushe zan zo in karba? Saboda maganin yana da wahala hada. Bakakken aljanu ne za su je daji kan bishiyu sa domin shi. Saboda haka sai dai ki je saboda bai kamata ki dinga wannan yawan yawon ba. Ki turo Azima kawarki ta karban miki maganin. To mallam insha Allah zan turo ta. Ina godiya mallam, Allah ya ƙara basira. Wannan mu a wajen mu ai ba komai bane. Yawwa isa lafiya. Masu haƙuri suke more jinkiri.